mun dawo dai akan abin da muka saba dai fa'idodi da lafiyoyin al'umma baki ɗaya dukkan mu amfana dukkan al'ummar musulmi. To alhamdulillah za mu ci gaba da baka fa'idodi da dukka dai yan maza da mata mun ta haɗu in group ne bata ware mace ba bata ware namiji ba, duk mace take fama da wannan matsalolin to ga hanyar za ta bi domin waraka kuma domin samun lafiya da yardar Allah. Insha Allah wannan shine hanya mafi sauƙi. Wannan magana ce da zuwa ɗaya biyu an ɗan fiye tambayar ma ɗan kwanakin nan wai ɗaukewar sha'awa ko mace ko namiji sai wanda ya da iyalin su ce ba jin daɗi, wata kuma rajin ta sa da ta ce ba ta jin daɗi, ce Allah shi ne sarkin iko. To ga nan cututtuka daban-daban to in ce to zan ba da karkata kan wasu fa'idodi kaɗan daga ciki wannan ba da gudunmawar don kowa ya samu lafiya ya wadata da yardar Allah. Shi ne muke da wata wannan sirri na mujarabi ga dukkanin namijin da ba ya cikin ƙoshin sha'awa. To ga abin da dai haka zalika ita ma macen ta cikin ƙarancin sha'awa ita ma ga abin za ta yi sannan da makamantar yawan wannan fa'idodin daban-daban duk da kyau mana ce ta musamman shi ne insha Allah za mu ta kawo wasu tili ba abu adadi domin ƙarawa ‘yan uwa shimma da kuzari domin samun lafiyar yarawar tayya da samun shoshashen lafiya. To ga hanyar zamu bi domin magancewa sannan kuma kashi da insha Allah wannan ba abin da suke haifar da matsalolin to ga abin da aka bi domin ka samu waraka kuma ka kiyaye abubuwan da aka bi shi ne wani muka yi nazari kuma muka duba muka gani shi ne ga hanyar da aka bi domin ka samu waraka ka samu sauƙi da yardar Allah. Allah sa kuma dace Allah ba mu ikon ci gaba da taimakon al'ummar mu kuma ba su fa'idodin da su amfana baki daya. To ga abin za ka bi kuma ga hanyar za ki bi ki warka. To dukkan mu a cikin mu dai kowa ya san kanan masoro kowa san kanan fari kai ba masoro bane kuma guri ɗan adam ne ba kanan fari haka kuma zalika kowa ya san kwakwa haka zalika kuma bayan kwakwa kowa san dai madara ko ta rakumi ko ta shanu a so da ka amfani da su domin haɗa wannan sirri na abin za ka yi in ka samu ruwan kwakwa Allah sun ka same shi misalin ruwan ba kwakwar ba rabin kofi ka samu ruwa ka sa ruwa mai kyau ka biya wata shi ma rabin kofi sai ka zuba kanan farin nan a ciki ya samu kamar misalin awa guda ya cika sai ka samu pigment madara ita ma ka ce ta ko kuma madara shanu duk da ka samu sai ka kan kuma Allah ta fi sauki shi ne ka ba ta amfani ta amma an fi so a samu da gida man da a same ta tun ka samu na abubuwan guda uku sai ka samu pigment nan guda sai ka samu ruwan kwakwa na rabin kofi sai ka samu ruwan da ka je ka wannan karan fara shi ma rabin kofi sai ka dauko sai ka juye shi a cikin kofi sai ka dauko ruwan kwakwa na shi ma ka juye shi sai ka samu pigment ita ma ka juye ta sai ka gauraya ka yi dalutin na shi ka dalutin na shi ka wuce bai sauran minti 30 da ka san da yalanka ko kuma za kwanta ba sai ka sha wannan haka ita ma haka ita ce ta ma sai ta sha wannan to da ke haƙalla kawan sati 2 kuna yin haka to insha Allah kuma wannan matsalar ta zo kashi wanda wasu ya san sun daɗin saduwa da daɗin su to kowa ya sha a lokacin kafin a ji haɗu za ki biya kwarki labari kuma kuma za ka biya kwanka labari na ga hannun bada faɗa mu dakata nan sai shiri kashi na biyu da yadda Allah da mu ikon ba da gudunmu da muke kai taimakon al'umma Allah ya kan ci gaba da taimakon al'umma kar ka manta ka ga an uwa mugunta da Allah da ka saka da wani channel namu to ka yi shaɗin shi ka sauran group na WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko sauran social media baki daya haka kuma za da ka tura shi ga yan al'umma sa amfani shi na kan sadaka ga wannan rahama salati an zamu dakata na musalla sai na Muhammadu ma'ana Ali Muhammad sannan da talautan da ya subscribe da like da share ga sauran al'umma musulmi ba ta na fitina san ta sabon ne a